وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون. kaga shi bature ma ko ganin sa ba sai in aka ce bature ya zo gari sai su daina fita. Me yasa ce an ce baya kauna annabi sai da me zamu yi masa? Amma yanzu ƴaƴan musulmi ne mara kauna annabi. Da farko dai a wajen sunnatan hasana a nan akwai abin lura. Kun ga babanmu Alhaji Ino mai kadara da Alhaji Dan Azumi da Alhaji Abba da wannan Alhaji Ammani da Alhaji Abawa da Alhaji Garba da Alhaji Juji da Alhaji Umaru da Baba Habu da Malam Nasidi su suka yi ta kokari ai karatu a nan, su je su gaya wa malam namu ya ce a saurare shi, su je su gaya masa ya ce a saurare shi. Ran nan sai ya kira Malam Nasidi ya ce in ce ko karatun naku ba za a dinga zagin mutane ba. Sai wanda sai ce an yi alkawari ba za a zagi kowa ba. Sai ce to na yi izini. Sai Kacalla mai rasuwa Alhaji Mustapha Galadima ya rubuta abubuwa kamar guda 16 na wanda za a tafi a karatun, wanda ba zai zama matsala ba, wanda ba za a cuci kowa ba, ba za a ci zarafin kowa ba, ba za a tunzura kowa ba, ko ba za a bajjaki a dinga dukan taiki ba. Abinda al'umma take bukata za a dora. Da iyalan alajuji za su bincika takardunsa sai sun ga wannan takarda a rubuce. To kun ga yanzu dukkaninsu kusan banda Malam Nasiri ba wanda yake da rai, amma duk abin da aka yi a nan ubangiji sai ya rubuta musu. Wannan shi yake so Allah ƙara musu alheri, Allah lullube shi da rahama, Allah haskaka musu. Kuma na manta da Alhaji Usman Taylor da kuma Alhaji Salafari, duk suna cikin wanda suka yi wannan abu. Allah ya rubuta musu. Yana muka zauna Allah ka ƙara jaddada musu, ka ƙara ninninka musu abin alheri. Amma shi wancan na yara da suke zuwa a yi musu kitso da ɗaure-ɗaure laifin iyaye ne. Saboda me? Saboda sun basu da ƙwaƙwalwar biri. Me ƙwaƙwalwar biri? Biri duk abin da ya ga ana yi ko da ma'ana ko babu koya zai. In yanzu ka je ka ɗauko kwalaba ka niƙa barkono sosai, ka je ka ɗauko wata kwalabar babu ka ɗauka ka leƙa, in ka ajiye mai barkonon ka tafi shi zai ɗauko ya leƙa. To ƙwaƙwalansu wannan ne, shi ne ake kira inferiority complex. Kowa yana jin shi bai isa ba, bai san kansa ba, saboda haka sai ya koyi da wani. Da an koya musu sun san kansu, sun san ko suwaye, to bayan da za su yi koyi da wannan. Saboda haka iyaye ne ya kamata su farka, su koya 'ya'yansu tarbiyya. Daman duk ilimin da za ka ba mutum, in ba shi da abu biyu, wannan ilimin shirme ne. Abu na ɗaya, ka ba shi ilimin da zai san mahalicinsa. Na biyu, ka ba shi ilimin da zai san kansa ko shi waye. Amma daga nan da bai san kansa ba, abin da kake na takaici ba, abin da ba zai ba. To wannan shine abin da ake so, ba ilimi farara, ba ma'ana, ba akwai mutum manufa ba. Haka zai je tafi ya tashi mai fura. Iyaye ne za su koma su kula da wannan, sannan ko da yin addu'a. Wannan ayar da aka buɗe da ita, rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata ayunin, ta nuna mana ishara cewa kowa zai dinga addu'a ga 'ya'yansa. Allah ɗora su kan tafarki madidici, da mu da su Allah ka yashe mu rawa, ka yashe mu zamiya,
ka shashe mu ribatar zamani, ka kiyashe mu ruɗin iblis da kuma sharrin yahudu da nasara da mabiyansu. Wannan shine ma mun san iyayenmu da kakanninmu da ai kaga shi bature ma ko ganin sa ba sai in aka ce bature ya zo gari sai su daina fita. Me yasa ce an ce baya kauna annabi, sai da me zamu yi masa? Amma yanzu ƴaƴan musulmi ne mara kauna annabi shi suke son su yi koyi da shi. Ina kaunar da suke annabi in ta gaske ce? Wata kakarmu ta larura ta sa ta bar ƙasar nan ta je wata ƙasa shekara 4 ta yi a can, amma duk lokacin ta yi tsifa guntun gashin sai ta ɗaure shi, akwai jaka sai ta saka. In ta yanke farce na hannaye da na ƙafa sai ta ɗaure guntun, sai da ta dawo nan ƙasar ta binne. Ta ce bayan da za a na yadda wani abu daga jikina, guntun jikina, in binne shi a ƙasar kufuru, gobe kiyama ya tashi daga wannan ƙasar, na ji kunya. Wannan shi ne ba ma nuna musu wannan abu, ba kishi, ba mu san kanmu ba. Haka ake ta yara sun tattara sun tafi ƙasashe wai neman kuɗi, musamman mata sun tafi suna can suna wanke-wanke suna bauta, ana dukansu kamar kirgi, ba ko mai cetonsu. Sai su yi ta boyi suna ce a cece su. Ta za a cece su? Sun riga sun kubuce sun tafi. Hukuma da take hana fitarsu maslaha su ce a ciki, amma an shatile hukuma kafa, ana haɗa kai da mutanen da ba mutanen kirki ba, suna fataucin 'ya'yan mutane suna tafiya da su suna kaiwa, ana wahal da su a can bayan da za su yi. To duk rashin sanin ciwon kai shi ne ya haifar da wannan. Amma in mun san ciwon kanmu ai ba za mu yi irin wayannan abubuwan ba. Al'ummarmu da ina ɗaya daga cikin abokanmu ai in na faɗe shi nan kowa ya san shi, mahaifinsa ya ce a wudil an zo za a yi ɗaurin aure na abokinsu ne, sun je unguwa sai suka biyo ta gidan sirikin lokacin ana ta marari, za a je a gaida, suka ce bari a je a gaida sirikin wane, za a yi ɗaurin aure ran alhamis. Wala raba ne sai suka je da daddare suka gaishe shi, sai suka ce wannan ai shine angon. Ya ce ango? Ce ba rawani? Ce wala ba zan ba shi ba, auren da ba yi ba ke ne. Ce ai dan bariki ne a shi. Su fa a lokacin bai daɗe da rasuwa ba, haka ya ce ba rawani a kansa, shi zan ba ita ban sani ba. Ce na fasa. Aka yi auren da ba yi ba ke ne, sai ba zan ba dan bariki a ta ba. To ku ga yadda muka da yanzu, da yawa yanzu in aka ɗauki hotunan al'ummarmu suna talla da mu a ƙasashe, duk wanda suke yawo kan nan ba hula sai a ce duk wanda suka fitar ga musulunci ne suka koma wani addini. Da shi ake yaudara duniya a ce yanzu ai musulmi kullum raguwa suke yi, ke wanda ba musulmi suke karuwa. Amma ba sani ba cutar kanmu muke. Mutum ne zai je gidan surukai yanzu da abokai, zai je gaida surukai saboda dukkaninsu ba hula. Ba al'adarmu ba ce. Akwai ƙasar da za ka ga su shugaban ƙasa ma ya saka babban riga ta sha aiki amma kansa ba hula. Majalisar ƙasar gabaki ɗaya da sifika da waye, senate president gabaki ɗaya ba mai hula, kuma duk manyan riguna suke sa. Ga al'adarsu ce haka, amma mu nan al'adarmu ba za mu karɓi irin wayannan abubuwan ba. Wannan shine kawai wanda za a lura da shi, ba san kansu ba kawai shi za suke wannan abu. Assalamu alaikum.